rabi da kwatan mata, 'yan mata, walau zaurawa, rabi da kwatan su Allah duwawunsu a yoyo yake, duwawunsu ya gama yoyewa saboda an gama cin takashin su. Jama'a assalamu alaikum. Wato mata, subhanallah, mata iskanci dole ne, mata. Where are your pride? Where are your dignities? Mata babu pride yanzu, babu dignity, babu kunya, babu sanin darajan jiki. Tsiraicinku ba komai bane ba, private parts ɗinku, al'auranku ba wani abu bane ba, subhanallah, a tare da ku. Akwai sai din da Hausa suke cewa wai mata adan gari, in ba ku babu gari, in kun yawa gari ya lalace, ba gari ya gyaru ba, ya lalace ake cewa gaskiya. Because to me I feel like if this generation to continue like this, abubuwan da yake faruwa, abin da is getting out of hand, iskancin nan idan ba za ku bari domin Allah ba, to ku bari domin kanku mana, ku bari domin iyayenku mana, ku bari domin rashin lafiya, cututtuka, ku bari domin kashe kun da ake yi. Wata fa an riga da an kwashi destiny ɗinta, in ka ganta fanko take tafiya, babu abin da spiritually babu abin da ya rage a jikinta. An kwashe duk wani daraja, duk wani albarka, baraka na jikinki duk an kwashe shi, duk wani mutunci an kwashe shi. Saboda me? Cikin change. Ki zama na learn how to, ku yi haƙuri da abin da kuke da shi, ku ci abin da kuke da shi, ku yi haƙuri da kukan gidanku. Kowane zakara, kowane menene yayi kukan gidansu, kowane tsuntsu yayi kukan gidansu. Mu tausaya ma iyayenmu. Wallahi muna disappointing din iyayen, babu iyayen, ko da yake duk da cewa a cikin kashi 10 na iyaye, kashi 70 ba sa supporting bad behaviors na ƴaƴansu, ba sa jin daɗin abin da iyayensu ke yi. Kai ko iyayenki mutanen banza ne, ki tausaya musu, ki tausaya ma ƴan uwanki. Wallahi muna ja ma ƴan uwanmu rashin auren su. Akwai, ba zan cire kaina a ciki ba, I'm not saying I'm a good person, hadda kaina ina ma kaina faɗa, hadda kaina, but in a good way. I'm a nice person, I'm a good person. Ina ɓoye jikina, ina gyara jikina, ina killace, na san darajar jikina. But for those, ina magana for those who don't know darajar jikinsu, for those who ba sa tausaya ma iyayensu, ba sa tausaya ma ƴan uwansu, abin da kika yi ba ke kadai zai affecting ba, yana affecting in generation din, yana affecting ƴaƴanki, yana affecting din ƴan uwanki. Sai wata za a zo, wani zai zo auren ƴan uwanki, wallahi a ce saboda ke ba za a aure shi ba, gidanku lalatattu ne, gidanku in iska ne, duk mutum ɗaya sai ya ja ma entire generation din, entire family din su zama suna da bakin jini. Ku tausaya mu tausaya ma iyayenmu. Like ina yanzu haka ina sa kaina cewa yaya iyaye suke ji su haifu ƴaƴa marasa jin magana, ƴaƴan da ba za ki faɗa musu magana ba. Wata subhanallah in tana mama mata magana kamar ta dungure mata kai, kamar tana magana a zale, amma sai kiga wata karuwa can ta nutsar da ke. Yaran yanzu kuna so ku gama da duniya lafiya kuwa? Like amma samu ma ku gama da duniya lafiya. Cututtuka ya yawaita, cututtukan da ba ka taɓa expecting ya yawaita yanzu, rabi da kwatan. Wannan wani irin musiba ne? Wannan musiba ne. Bad luck yake jawowa duniyan, bad gida baya albarka, abin da kika samu ma baya miki albarka, ba ki abin da kike da shi, ki zo ki rasa mijin aure, ko ki zo ki rasa companion, ki zo ki rasa sunan kirki, ki rasa. Ku tausaya ma iyayenku dan Allah dan Annabi, ku tausaya ma ƴan uwanku, ku tausaya ma future husband ɗinku wanda zai kwashe ku. Kun je ku raba mace ɗaya, za ta ba ta har ta losing count ma, bata ma san body count ɗinta ba saboda yawan mazan. Mukomanku, ki zo yanzu saboda Allah an zo an kashe ki a hotel, an kashe ki da kudirin cewa za ki tafi gije ki samu namiji ku je ku iskance. Dan Allah aka tashe ki ranar yawmul kiyama da wannan burin a cikin zuciyanki, aka tashe ki cikin mutane marasa kirki, marasa ɗabi'an kirki, what will you say to God? What is your mission to this life? Ba a ce kowa zai zama mutumin kirki ba a rayuwar nan, amma at least idan kuma ana gani ana cewa wannan ai ba a gidanmu bace ba, tare da bata iskance ba, wallahi musiba ya tashi ba akan waɗanda yake faruwa da su bane, ba akan dangin kawai da yake faruwa da su musiban nan zai faru ba, hatta kowa da kowa zai iya shafa, saboda bad influence ne. An maza nan aikin ku yake. Ku daina yarda maza kuna bata yaran mutane. In ba ku biye su ba za su yi iskancin nan ba, in ba ku contribute ba za su yi iskancin nan ba, in ba su zo suna yawo tsirara kuna kun yi kyau ba za su yi ba,
in ba ku gayyace su ku ce za ku ba su 5 10 saboda su ba ku jikin ku ba za su yi ba. In ba ku daure musu gindin iskanci ba za su yi ba. Maza wallahi sai kun taimaka ma matan nan. Shaye-shaye ne menene? Anya akwai virgin ma yanzu kuwa a generation din nan? Ya Allah ka shiga lamarin mu ya Rabbi.